To ni dai na sha faɗin cewa abin da Murja take yi a cikin social media ba daidai ba ne. Kuma duk lalacewar mai lalacewa ban taɓa jin wanda ya fito ya ce abin da take yi daidai ba ne. Kai ita ma da kanta wata ran tana dasa kamara ta natsu ta ce ku yi mana addu'a Allah ya shirye mu. Mu ma wannan abin da muke mun san ni nan ta sha ta min DM. Ta ce a mana addu'a Allah ya shirye mu. Allah ya sa mu gane gaskiya mu daina wannan abin. To abin da take yi din kuskure ne ba daidai ba ne. Abin da ta yi wanda ya faɗa min hankali a duka cikin bidiyo da ta yi. Wani bidiyo da ta yi ta ce ita tana buƙatar burinta shine ta zama magajiyar karuwai. Ya zama na cewa kowace karuwa ita ce uwarta ita ce ubanta. Ta ƙara da cewa fir'auna ma ruwa ne ya halakar da shi, ni ma kuma na Allah zai magani na. Tun da na ga wannan magana sai in ji damuwa na gane cewa lalle wannan baiwar Allah ta kai wani mataki wanda kawai sai dai ya zama da cewa an mata addu'a. To kamun da aka yi mata ni na kalle shi a matsayin daidai. Domin wasu suna cewa wai tana da 'yanci cikakke ta yi abin da ta ga dama a cikin social media. In har tana da 'yanci cikakke ta yi abin da ta ga dama a social media, to al'umma ma suna da 'yancin su nemi haƙƙinsa kan irin wannan content ɗin da yake shiga cikin duniya. Shi TikTok yanzu ya zama wani waje wanda ainihi akasarin mutanenmu suna iya ɗaukan tunani ga baki ɗayansa su sa shi a gurin da ya dace da wanda bai dace ba. Babban ƙalubalen da na fi fuskanta akwai izgilanci a ciki. Izgilancin nan shine kana iya zuwa ka isar da wani saƙo zalla na Allah da manzo wanda kake kyautata zaton duk musulmin ƙwarai zai girmama wannan saƙo zai kuma saurare shi da kunne na basira. Amma sai ka ga mutum ya shigo ya yi wani comment na izgilanci ko wani comment da yake nuna cewa bai ba wa addininsa muhimmanci ba.